Bidiyo za mu nuna muku yadda za ku sai da docs ɗinku a cikin exchange na Bitget. So da farko dai bayan kun shiga cikin app ɗin za ku tafi cikin wajen asset ne, asset. Dai nan wajen da ya sa asset ɗin nan da ku danna. So sai ku zo ku danna kan asset. Gashin na danna kan asset. So kuna danna kan asset ɗin nan maybe za ku sami abun ka yana kan overview ne. Overview da gashin daga sama kun ga muna da overview. Muna da overview, muna da spot, muna da feature, muna da end da sauransu. So kan spot ake so mutum ya zo ya taɓa kan spot. So bari in taɓa kan spot. Gashin na taɓa kan spot. So a kan spot ne za ka zo ka ga abin da aka tura maka. So docs muke nema ba. So gashin nan yanzu daga ƙasa, gashin nan docs. Kun gan shi nan, gashin nan ya fito. Duk coins ɗin da kake nema za ka gansa a wajen spot ɗin. So bayan ka ga docs ɗinka, abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo ka danna kan docs ɗin. To gashin yanzu na danna kan docs ɗin. Bayan na danna a ƙasa ya samu trade da kuma transfer. Trade da farin fenti, transfer da baƙin fenti. To sai ka danna kan trade, sai ka danna kan trade. So gashin na danna kan trade. Kun ga ina danna kan trade ya fito min da wajen buy da kuma sell. So me za mu yi? Za mu yi selling ne ko? To sai mu je mu danna kan sell. Sell yanzu yana kan buy ne, shi sa ku gansa a wannan blue color ɗin. Ina danna kan sell dai nuna red color haka. So yanzu na danna kan sell kun ga ya koma ja ko? So abu na gaba shine sai ka duba ka gani akwai wajen da za ka seta price ɗin ya kasance daidai da na kasuwa. Nan wajen da aka sa market ɗin nan. Idan yana kan limit order ne ka cire shi daga kan limit order ka mai da shi market. Yanzu bari in danna muku wajen ku gani. Gashin na danna wajen market ɗin. Kun ga akwai limit order, advance limit, market, trigger, OG, OCO da sauransu. So idan yana kan limit order ne ka mai da shi market. So kun ga nawa yana kan market ne a daidai kenan. So abu na gaba shine sai ka sa percentage abin da kake so ka sayar. A nan wajen ina ne percentage ɗin yake. In kun lura muna da 0%, 25%, muna da 50%, muna da 75%, muna da 100%. Idan za ka sayar da 25% ne gashi nan. Idan 50% ne gashi nan. Idan 100% ne gashi nan. So abin da mutum zai shi ne sai ya ja. So bari in ja ku gani. Kun gani na ja 25%, na ja 50%, na ja 75%, na ja 100%. Kana jan wannan percentage ɗin abu na gaba da za ka yi shine sai ka danna sell. Nan wajen kun ga inda aka sa sell ɗin nan sai mutum ya danna kai. Kana dannawa shi ke nan ka sayar da docs ɗinka ya koma dala. Daga ya koma dala kuma ba ka da matsala. Idan dalar nan shekara za ta yi ba za ta ɓace ba, ba za ta gudu ba, ba wanda zai ɗauke maka. Abu na gaba shine sai ka je ka yi P2P idan ka iya. Idan kuma ba ka iya ba sai ka jira a nuna maka yadda abun yake. So idan misali kana so ka ga dala ɗinka, za ka zo za ka koma kan asset ɗinka ne. Yanzu misali gashi na dawo kan asset. Idan ka sayar da docs ɗinka a nan wajen za ka ga USDT. So a nan da haka dala ɗinka kana ganin USDT shi ke nan dalanka ta sauka ba ka da matsala. Allah ya sa mu dace.